gashi nan dai kamar yadda kuka gani wato wayan mu ta koma exactly kaman kwamfuta. Gashi nan kome za ka iya shiga, gashi nan za ka gan shi yanayin na tsarin kwamfuta ne, gashi nan duk komai da za ka gani gashi nan, ga wajen application ɗinka nan da sauransu, ga komai da komai kamar yadda kuka gani gashi nan dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ƴan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. To a yau bidiyon mu zan koya mana yadda za ka maida wayanka ta Android ta koma exactly kamar kwamfuta, za ta koma komai nata da launcher komai nata wanda dai ka sani zai dawo kalan na kwamfuta. To ɗan uwa kafin ka biyo ni cikin bidiyon nan ina roƙonka idan baka danna min subscribe ɗin nan ba ka daure kai min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa sai kai liking da shi. Nagode. Ɗan uwa kamar yadda kuka ji zan wato ainihin karanta mana yadda za ku maida wayanku ta koma exactly kaman wato kwamfuta. Kafin mu shiga za ka nemi wannan wato ainihin launcher ga ta nan wanda aka rubuta ainihin window 10, ita za ka shiga. Za ka ga launcher ga ta nan wanda aka sa a kan screen ɗina window 10 ga ta nan wannan, to ita ce za ka shiga cikin play store sai ka yi downloading ɗinta. Idan ka shiga cikin play store kamar haka za ka rubuta window 10, gashi nan kana fara rubutawa zai nuna maka sai ka shiga wajen nema, za ka ganta ga ta nan ita ce wannan. To ni da yake yanzu na riga da na ainihin downloading ɗinta, so ba na buƙatar kuma in ƙara downloading ɗinta. Sai ka shige ta kamar haka, kana shiganta wannan ita ce fuskan da za ta fara nuno maka a nan wajen. Sai dai za ka ɗan rinƙa yin haƙuri saboda za su rinƙa sawo maka talla, saboda wannan application ɗin na kuɗi ne ba wai free one ɗin ba ne, amma za ka ji daɗin shi. To da zaran ta nuna maka wannan abun kamar haka, nan wajen za ka duk ga themes ɗin da kake idan kana so duk kalan wanda kake so za ka iya ka zaɓa wanda zai zama background ɗinka. To a nan sai ka shiga nan wajen wannan ɗigon gashi nan guda uku ta gefen hagun nan sai ka shige shi kamar haka. Kana shigan shi kamar haka za ka ga inda aka sa background sai ka shiga background. Kana shigowa background sai ka tafi kamar haka, za ka zaɓi wato ainihin za ka shiga ka nemi background ɗin da ya kamata ka sa a nan wajen. Gashi nan duk background kala kala, gashi nan idan kana buƙata duk background ga su nan da yawa. To ni yanzu ba na buƙatan wani background, applying zan yi kawai yanzu. Kana shiga nan sai ka danna wajen apply ɗin nan. Kana danna wajen apply ɗin nan zai kawo maka wannan fuskar ɗin, shi ma ga wani a nan sama nan an sa apply, sai shi ma ka ƙara danna shi. Kana ƙara danna shi zai nemi ka ba ma wato ainihin wannan application ɗin dama domin sai ka zaɓe shi don ya tsaya maka. Sai ka ga gashi nan wannan ɗin nan sai ka danna shi, ita ce za mu zaɓa. Kana danna shi nan wajen zai baka dama kai confirming ɗin wallpaper ɗin kanta, sai ka sa wannan, sai ka sa idan wallpaper ɗin kan wayanka shine yayi ma sai ka abu, idan bai ma ba sai ka sa yes. To ni wallpaper ɗin wato ainihin wallpaper ɗin background ɗin wayata shi nake so, sai in sa no. Kaga na sa no, kun ga wayan mu gashi nan ta dawo yanda ka san tsarin kwamfuta, komai da komai nata. Kun ga gashi nan ga wajen su camera su mene su ga su nan bluetooth ne, su wajen data ne gashi nan. Bari ka ga idan kana so ka ga duka applications ɗinka ka gan su ga su nan gabaki ɗaya, komai da komai nata ya dawo wato ainihin na exactly na wato ainihin wato kwamfuta. Nan wajen gashi nan idan kana so ma ka shiga cikin memory ɗinka kamar su file ɗinka, kana shiga nan wajen kaga gashi nan ya kawo ka yanda dai ka san kwamfuta tana nunawa, gashi nan ya kawo ka. Za ka iya ka shiga cikin memory ka, kaga nan wajen cikin wato ainihin file ɗin wayanka ne gashi nan ga wajen, idan wajen music ne za ka iya ka fita, kana fita gashi nan ta nan baya shine back ɗin nan, wannan arrow ɗin gashi nan za ka iya kai back ma again. Gashi nan komai da komai ya dawo, gashi nan ya dawo ka yanda dai ka san in tsarin kwamfuta yake. Za ka iya kai minimizing ɗin shi, ka gan shi yanda za ka iya minimizing, ka gani. Idan kana so za ka iya kai cancel ɗin shi gabaki ɗaya. Sai dai za ka yi haƙuri, wannan application ɗin na kuɗi ne, za su ɗan rinƙa sawo maka talla. To da zaran ka gama saita shi to ba ruwanka da wani waye. Za ka ga gashi nan ga nan komai da komai gashi nan ga wajen, idan duk abin da ka goge za ka gan shi ga wajen cin nan kuma idan wajen kira ga wajen kira nan, ga wajen message nan da wajen searching da dai sauransu. To a nan ne ƙarshen bidiyon mu. Dan Allah in bidiyon nan ya burge ka
ka danne ka daure ka yi min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan ta yadda da zarar na saki wani sabon bidiyo YouTube za ta sanar da kai kai tsaye. Na gode.